Shahararren jarumin nan wato Hamisu Breaker ya Sodore ƙwararren jarumi ne jajirtacce wanda ya saka muku wata zazzafar waƙa mai zafi mai ingancin gaske. Waƙar da ta ja hankalin mutane masu yawan gaske, yayin da wannan shahararren zazzafar waƙa dai ta ɗau dubbannin al'ummar mutane kuma ta ɗau biyuwas masu zafi masu nagarta. Yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi wato Umar M Sharif ya jajirce tsayin daka domin kawo zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagartar gaske. Shahararren jarumin nan wato Hamisu Breaker ya Sodore. Hamisu Breaker shahararren jarumi ne wanda ya fafata waƙoƙi masu zafi masu nagarta a cikin wannan shahararriyar waƙa mai zafi. Waƙa ce da ta ja hankalin dubbannin al'ummar mutane masu ɗimbin yawan gaske, yayin da ya fafata kalami masu zafi masu ingancin gaske. Mai sauraro, kada ka sha'afa ka shagala ka manta dan danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora su masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance dan gida, danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagarta. Wannan haziƙin jarumi dai wato Hamisu Breaker ya Sodore ƙwararren jarumi ne kuma jajirtacce kuma ɗan wasan kwaikwayo wanda ya fafata zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagarta. Domin nishaɗantuwa da sheƙe wannan zafafan bidiyos masu zafi masu inganci, ku biyo mu sannu kuma ku sheƙe wannan zazzafan kallo masu zafin gaske. Kada ka sha'afa ka shagala ka manta dan danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, shahararren jarumin nan gida danna mana like domin Hamisu Breaker ya Sodore ƙwararren jarumi ne jajirtacce wanda ya saka muku wata zazzafar waƙa mai zafi mai ingancin gaske. Waƙar da ta ja hankalin mutane masu yawan gaske, yayin da wannan shahararren zazzafar waƙa dai ta ɗau dubbannin al'ummar mutane kuma ta ɗau biyuwas masu zafi masu nagarta. Yayin da wannan shahararren haziƙin jarumi wato Umar M Sharif ya jajirce tsayin daka domin kawo zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagartar gaske. Shahararren jarumin nan wato Hamisu Breaker ya Sodore. Hamisu Breaker shahararren jarumi ne wanda ya fafata waƙoƙi masu zafi masu nagarta a cikin wannan shahararriyar waƙa mai zafi. Waƙa ce da ta ja hankalin dubbannin al'ummar mutane masu ɗimbin yawan gaske, yayin da ya fafata kalami masu zafi masu ingancin gaske. Mai sauraro, kada ka sha'afa ka shagala ka manta dan danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mu ɗora su masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance dan gida, danna mana like domin hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagarta. Wannan haziƙin jarumi dai wato Hamisu Breaker ya Sodore ƙwararren jarumi ne kuma jajirtacce kuma ɗan wasan kwaikwayo wanda ya fafata zafafan waƙoƙi masu zafi masu inganci masu nagarta. Domin nishaɗantuwa da sheƙe wannan zafafan bidiyos masu zafi masu inganci, ku biyo mu sannu kuma ku sheƙe wannan zazzafan kallo masu zafin gaske. Kada ka sha'afa ka shagala ka manta dan danna mana subscribing ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su masu zafin gaske. Idan ka kasance baƙo kenan, idan kuma ka kasance dan gida, danna mana like